Mawaƙi Dauda Kahutu Rara kenan ya ce ya bar rakiyar Dr. Umar Abdullahi Ganduje tun lokacin da ya mai wulakantin da ya sa aka zubar mai da gida, bayan wato cewar idan ka yi sabon zuwa ne wannan sabuwar ta mai albarka ka danna mana subscriber, sannan ka danna lambar karra za mu sanar da kai da zarar mun dora. Ka bibiye mu ta tashar mu mai albarka saboda akwai sauran bayanai za mu gabatar, wanda wato Dauda Kahutu Rara ya ce ya bar rakiyar Ganduje ya dawo rakiyar Malam Sha'aban Sharaɗa, wanda a yanzu isa ko muku sabuwar waka Sha'aban Sharaɗa da shi da Tinubu, wanda a yanzu ya dawo gidan Tinubu, yanda ya ce ya kawo ta inda abinda aka mai bai ji daɗinsa ba, wanda Dr. Umar Abdullahi Ganduje wa Rara ya ce abinda ya mai bai ji daɗinsa ba. Wato bi ma'ana rushe gidan Dauda Kahutu Rara kenan, wanda aka yi an ce yayi hanya, so shi sa Rara bai ji daɗin hakan ba, shi sa ya fito media ya faɗa cewar an rushe mai gida, amma don haka bai ji daɗin wannan abin da aka yi ba. Idan kai sabon zuwa wannan ta mai albarka ka danna subscribe, sannan ka danna lambar ƙararrawa san da kai da zarar mun ɗora yan ayyukan mu wanda muke ta bibiyin mu. Ato ya ce yana tafiyar Bola Ahmed Tinubu wanda zai zaɓe shi 2023, wanda yake fatan alkhairi da nasara, wanda yake so Allah ya bangiji ya bashi mulkin Najeriya nan, wanda ya ce in Allah ya sa ya samu zai gyara al'umman Najeriya nan baki daya, zai kawo ci gaba a ƙasa, zai gyara matasa, wanda a yanzu muke so mu ma mu jefa mai ƙuri'arsa, wanda shi ma Rara ya koma tafiyar Tinubu, ya koma kuma tafiyar Malam Sha'aban Sharaɗa. Salam.